Wani rahoto mai tayar da hankalin duk wani mai imani idan ya jiya. Wani rahoto ya tabbatar da cewa fyaɗe ga ƙananan yara har da ma jarirai ba su tsira ba na ƙaruwa a babban birnin Yamai na ƙasar Nijar. Abin da yanzu shirin namu zai tattaunawa kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan ranar Lahadi, wadda ta yi daidai 5 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, a yau za mu tattauna ne akan wani rahoto mai tayar da hankali, musamman abin da ya shafi fyaɗe ga ƙananan yara. Fyaɗe na ƙaruwa a babban birnin Yamai har da jarirai cikin waɗanda ake zalunta. Ana fuskantar wata babbar barazana ga rayuwar yara. Rahotanni sun nuna cewa kashi 64 na shari'o'in fyaɗe daga shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2025 sun shafi yara 'yan ƙasa da shekara 13. Wannan ba ƙaramin abu bane ba. Wannan alama ce ta cewa al'umma na fuskantar matsala mai zurfi. Bayanai masu tayar da hankali. Mai gabatar da ƙara Usman Baidu ya bayyana cewa daga shekara ta 2023 yara 45 cikin 77, sannan kuma daga shekara ta 2024 yara 47 cikin 78, ya kuma ƙara da cewa shekara ta 2025 kuma yara 76 cikin 107 ne. Har ya ce har da yara masu watanni kaɗan su ma ba su tsira ba. Wannan kalma kaɗai ta isa ta girgiza zuciya. Idan har jarirai ma ba su tsira ba, to ina ne aminci yake a cikin al'umma? Hukunci mai sauƙi. Matsala mai girma ita ce doka ta tanadi hukuncin shekara 15 zuwa shekara 30, amma a zahirin gaskiya ana yanke hukuncin shekara 2 zuwa 6 ne kacal ga duk wanda ya aikata wannan laifin. Idan hukunci bai tsauri ba, masu laifi ba za su ji tsoro ba. Wannan na iya zama ɗaya daga cikin dalilin da ya sa laifi ke ƙaruwa. Wasu ma na iya ganin kamar ko an kama su za su fita da wuri. Masaniyar shari'a a ƙasar Nijar, Maimuna Goye, ta ce yawancin masu laifin su ne 'yan uwa, makwabta ko kuma iyayen da kansu. Wannan shine abu mafi firgitarwa, domin mai laifi bai fito daga waje ba, yana cikin gida. Yaron da ya kamata ya samu kariya shine ake cutarwa daga wanda ya kamata ya kare shi. Shi yasa wanda ake aikata ma wannan laifin ba su fito da bayani yadda hukumomi za su samu ƙarin haske domin su hukunta wanda ya yi wannan aika-aika. Dalilin yin shiru kuma shine tsoron kunyata iyali, ko kuma tsoron fada ko rikici ko rashin yarda ma akai baki daya. Wannan shirin kuma shine babban abokin masu laifi, ma'ana shine yasa masu laifin suke ƙara samun dama. Duk lokacin da aka yi shiru, ana ƙara ba su dama su ci gaba da wannan laifi. Masani a ƙasar Nijar, wato Sani Yahaya Yanjuna, ya bayyana cewa soso rezo tana taka rawa akan yin wannan aika-aika. Ya ce yanar gizo na iya lalata tunanin wasu. Ba social media kaɗai ba, ko kuma mu ce social media tana taka rawa musamman a wasu abubuwan daban-daban. Matsala ita ce yadda mutane ke amfani da shi ba tare da kulawa ba, musamman idan babu tarbiyya da tsoron doka. Ƙarshen wannan bayani namu kenan. Shi menene ra'ayinku? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin komentar domin mu samu mu tattauna akan wannan matsala. Amma kar ku mance, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna ma bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da yi mana fartaje domin kowa ya tabbatar da cewa
ya sa kula ya sa lura akan wannan matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.